yau addu'ar da zan bayar ita ce addu'a ce ta neman tsari game daga makircin masu makirci da kuma sharrin masu sharri da kuma hasada. Saboda dalili yau makirci ba abin da baya hanawa. Idan arziki ne zai zo ma makircin magana ɗaya kalma sai ya lalata duk wani abin da zaka samu. Duk da dai Ubangiji ya riga da ya rubuta duk abin da bawa zai zo ya yi tun daga duniya har ya ƙare. Amma mun san cewa addu'a tana kauda komai. Ko da sharri ne sai Allah ya kauda ita ta tabbatar da cewa alkhairi ko kuma ta koma kan mai shi. Da saboda haka makircin masu makirci tun daga kan munafukai ne, azzalumai ne, mushirkai ne, da fitinannu ne, da kuma atsabibai. Da su ne makirai din. Yawwa, duka wannan makircin masu makirci duka sun tattara guri ɗaya. Wasu makircin su kurin su ya za su yi su ji aibinka, ko ya za a yi su kuntata maka, ya za a ce yau ka shiga cikin wani hali na bakin ciki. Su wannan su burin su kenan. Kaga wannan addu'a ita ce take kare ka daga makircin duk wani makircin masu makirci. Idan za a rika yin wannan to Ubangiji zai kare ka, zai baka dafa'i kuma zai baka jalabi. Saboda idan dafa'i dan jarida yakan juya sai ya zama jalabi. Idan jalabi ya zo kuma ba dafa'i makiya karuwa suke. To shi yasa mutum sai kaga idan mutum jalabi ya zo mishi lokacin da zaka ga suna ya tafi idan masu makirci suka zo ba dafa'i tare da shi to sai kaga sun kwatar da jalabin sai kuma ya samu matsala. Ƙarshen za ga baya samayyan ba lafiyan, ƙarshen ma bai gane ma me yake kwata-kwata irin wannan to rashin dafa'i. Amma idan dafa'i dan jarida jalabin da kanta take zuwa sai ta zo da kanta. Saboda haka shi yasa nake ta bada shawaran jama'a mu rika neman jalabi dafa'i. Idan ka nema dafa'i to jalabin sai ta zo. Saboda jalabi da dama so nawa mutane zaka gani, ka duba rairan mawaƙan nan ai abin tsoro ne dan jarida. Zaka ga waƙar mutum ɗaya shekara wata ɗaya sai ta kara da duniya gaba ɗaya. A satin sai ga an danne shi. Kaga wannan jalabi ne. Idan jalabi ta haura ba dafa'i yanzu sai a aje ka. Wannan example ne fa. To ka duba ire-iren malamai, mutumin da zaka ji ana jin shi, ana jin wazin shi, ka ji shi ka duba ire-iren masu magunguna irin wanda mai yake da harkar magani, harkar gargajiya ce, harkar can wasu abubuwa ne, dokta ne da kai. Idan ka taso sharafi shi jalabin ya zo ba dafa'i kuma makiya su dankanta ka sai su mai da kai ƙasa. Amma duk wannan suna yi ne da izinin Allah ba wai da izinin su ba. Don duk abin da kaga ya same ka, wa man qaddara Allah haka qadarihi, duk abin da kaga ya samu da izinin Ubangiji. Amma shi Ubangiji ya ce ka tashi bawa na tashi in taimake ka. Saboda haka wannan addu'a ce ta makircin masu makirci, sharrin masu sharri, hasadan masu hasada, da munafircin masu munafirci. Allah ya tsare mu, ya kare mu bi jahi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan addu'a ita ce dan jarida, ina fata kana tare da biron ka. Ita ce ta farko. Mutum zai rika karanta cewa rabbana, ka rubuta rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru wa ghafir lana innaka ra'ufur rahim. Yawwa. Rabbana Na'am. la taj'alna Na'am. fitnatan Na'am. lillazina kafaru Na'am haka wa yake. ghafir lana Haka yake. innaka Na'am. ra'ufur Rahim. Yawwa, innaka ra'ufur rahim. To Allah ka tsare mu, Allah ya biya mana bukata. Wannan addu'a bayan Allah ya dauke shi da muhimmanci, yana da kyau. Addu'a na'am. na fahimci mai martaba, wato idan ina neman kubuta daga masu makirci kubuta za ka yi. Ko da ka zo, ko direba ne kake da shi, yan drugs ne, kana tsoron makircin su, wasu hukuma ne, wani abu ne wanda zai tsorata ka, kai kuma mai gaskiya ne, ko kuma yankin nafa ne, wasu tsiyataku daban-daban. To duka wannan idan ka ɗauki wannan addu'a,
Allah zai kare ka daga sharrin su da jahilin su. bari in maimaita ko zan yi daidai zaki. Na'am dan jarida. kace Rabbana la taj'alna fitnatan na'am lillazina kafaru na'am waghfir lana waghfir lana innaka ghafurur rahim. Haka ne, wannan haka addu'a take bawon Allah. Allah saka da Allah ya biya bukata. saka da Allah ya sa jama'a mun ji kuma Allah ya sa ya amfane mu. Allahumma amin. Insha Allah. Saka da Amin. na'am to zaki wannan addu'a zan rinka yin ta ne ko da yaushe ko kuma a ko lokaci ne musamman da ya kamata in Ko lokaci za a iya yi ko a tafiya hanya ake. na'am Za ka rika yi ko za ka hau mota za ka yi ko za ka bar gida za ka yi saboda baka san wasu makirci za ka haɗu da shi ba. Kana iya fita sau nawa za ga mutum sai tambaye iyali na tafi kasuwar ce to a da lafiya karshen ka ga dawon ya gaga. Kuran sai a can sai a shirya mishi makirci. A ce a waya ne ya siya ta sata. A wani abu ne na kaza. Ai bashi yake bin shi a ƙara ma a marin ƙarya yi baka san ko baka sawa ko wani wuri ne kurin a zo a tattara ku a ji ta bincike malam to irin wannan Allah zai tsare ka daga wannan makircin masu makirci ko da an zo an tattara ku gaba ɗaya kai za a cire ka ce wane wannan kan yanayin zubin ka bai kama da dan iska ba kai ba da malam kai haka wancan masu tintin gashin nan su shiga mota ko sai ka ga addu'an Allah ya kubutar da kai ka samu kariya daga wannan masifa wanda ma ba su samu wa gashi an ba su akan screen na'am za su gani sai su karanta bari in karanta yanzu